na gantse da girman ubangiji ni kuma dan halaka ba a cikin gidan nan wallahi wata ranka kai ni karshe ko na gantse da Allah sai na kone gidan nan kin ji hankalin ki kuwa kin wanda irin soyayya da muke da ke a baya amma yau ni za ki kalla ki ga wannan maganar ni har kika ce za ki kone gidan nan wata gobara ma za ki haɗa mu wallahi tallahi mun sa kafan wando ɗaya da ki wallahi ni robar wando ce da nake da kugun kowa ƙarya ke akwai wani yaro ana kiransa mai dabba da kuma fagi sun damu area nan gaba ɗaya su ne kashe-kashe su ne yanke wancan duk inda suke lungu da saƙo a kawo mun su ko a raye ko a mace ba wani ma'aikaci da zai zo cikin wannan takwalkwalin namu ya ce zai dama-dama da mu ƙarya ke kowaye Farida, yaushe kika fara shaye-shaye a cikin gidan nan? Aliyu kai ne ka zo kake gaya wa mahaifinta wai tana shaye-shaye to wallahi Aliyu ƙarya kake a yadda na bawa Jamila tarbiyya Jamila ko ruwan shayi ba za a iya kai mata ta sha barantana kayan shaye. A inda yaro ba a yi ma ba zan ba shi kaya ba yana sa an sare shi ma Allah. a kawo ɗinkin takalmi ko rawul ko gyaran roba me gyaran roba Gaskiya rashin mutunci da tozarci da dattin kwakwalwa yanzu ka fara gani a gidan nan don wallahi idan da ina nuna ma halina ne na boye amma yanzu idan na fito na fara nuna maka wanda yake zahiri aikin da iyaye na suka san halin da ake ciki an gama da Yanzu Farida, ni za ta kalla ki ce biredi ya fi ni muhimmanci. ya wuce haka in ka gaji ka sallame ni. amma kai yau za ta ci uwarka me ke me me dan ba